Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Mun da waka, mun da waka. Waka? Allah mun da waka. Waka wata irin waka? Waka wata irin waka? A waka mana. Ka daina basirar dan kurma na. Kurma ne waka? Din da daga murya ba na ji. Ni ka daga murya ba na ji. Aure so dangi ne aure. Din da daga murya ba na ji. So dangi ne an gode. Din da daga murya ba na ji. Ofisa ya zama makawo. Din da daga murya ba na. Me haka? Na zo waka ne ba ka. Haka ake waka? Haka ake waka? Haka mun wanka. Ya zai ne ba waka? Kan kana gifka ne? Kurin ka samu kina da aure ba. Haka ake waka? Kana shaye-shaye, wani ruwa da shaye-shaye kai kurin ka samu wakan yi waka. Kun ka za a yi aka zo wani waka ba haka ake waka ba. Kai wanda ya saka mun wanka kana. Ya zai ne ba wanka? Ka zama dan daudi ne? A kai ne dan daudu. Kai Allah sai. Din da daga murya ba na ji. Din da daga murya ba na ji. Din da daga murya ba na ji. Ko dangi ne ango. Kai. Ya haka ake waka? Wanka, wai inda kan zan iska ne, ni ban sani ba za ka mun wanka ba. Waka aka ce ba wanka ba waka kai baka ji ne? Alƙuran ba za ka mun wanka ba dan iska. Shaye-shaye kake yi? Kana shaye-shaye ne? Na ci abinci. Kana shaye-shaye? Me kake sha? Me kake sha? Wallahi na yi wanka. Me kake sha? Okay, ina sha. Ka kawo abincin mana, kana ta zanta din na kai ka dinga daga murya ba abinci. Ha? Ni zan baka abinci? To na zo gurin ka ina da kamar abinci ci mana. Ba ka saka mai Ba kiɗa. basira shi na raina ba kai baka je da yake yi ba. Ka saka mai kiɗa. Haka ake waka. Haka ji basira zai zubo ta yi. Kuma ni waka ne Akwai mai. basira, sa mai kiɗa. Sa kiɗa, sa To kiɗa. shikenan mu je zuwa mu je zuwa. Basiru, na dina basiru. Basira, Mu je zuwa. Dinga daga murya ba na ji. Dinga daga murya ba na ji. Da shi da tamu. Dinga daga murya. Dinga daga murya. Ni murya na kare ba wallahi. Dinga daga murya. Haka ne.